mun zo jihar Kebbi ne domin sasancin matsalar da ta shiga tsakanin mawakan jihar Kebbi da gwamnatin jihar Kebbi bangaren waka. Alhamdulillah ai mu ba abin da zamu ce sai godiya. Na ɗaya dole mai godiya ga Alhaji Bello Bagudo wato yayin gwamna kenan wanda ya shiga mana gaba wurin wannan abu da shi gwamna kanshi ya nuna mana dattijantaka na amincewa da irin magana da muka zo da ita na yanda ya sa aka bamu duk da ba shi shigar da kara ba ya kira waɗanda suka shigar da kara ya ce maza a janye kuma a bamu wannan yara 'ya'yan shi ne, to shi ma muna godiya akan haka. ai yan belin ne sai mun je kotu an kwama wannan guduma an ce kat an yi kaza wanda ba kawai ce a baki aka ba da umarni aka ce ai kaza. CJ shi ma sabon CJ nan mutumin kirki wato ana zuwa shi ma ya ce to ga yanda za a yi da gobe ne za a kira shari'a kaga gobe ya kamata mu je kotu a ba musu amma wallahi tallahi ba kotu ba komi ko takardar kosai babu aka ce gaci ku tafi da su ƴaƴanmu ne kago karshen ta kenan yawa amma dai za mu dawo in Allah da sati biyu masu zuwa domin zama mu gani an ɗinke wadda barkar da gaba ɗaya saboda ita abin da ake bukata da al'umma duk lokacin da aka ga wata matsala ta samu to a zo a yi sulhu domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sulhu alkhairi ne. To kaga duk magana da manzo Allah ya ce alkhairi ce to kada ka bari roman ladan nan ya wuce ka. Wato da farko dai nan jihar Kebbi ka kuyi maki nan gaba ga inyamurai mawaka inyamurai sun zo muku jihar Kebbi ka san dalili wato shi yanzu gwamnan jihar Kebbi shine shugaban gwamnoni na APC ka fahimta da haka zuwan mawaka a garin kada ya zama wani cece ku ce daban amma da wace zuciya ka zo ita ce matsala shin zuciya alheri ka zo ita ko ta sharri ba za mu ce tashar aka zo ita ba amma abin da aka faɗi a baki ba shi muka gani ba mu da suka zo ko da wakilci ko ba wakilci idan suka yi abin da ya dace wallahi muna murna da suka zo din nan da abin da suka zo yi shi suka yi wallahi muna murna amma magana ta gaskiya sun zo da kungiyarsu ne wata magana daban gurin gwamna amma ba magana wannan because abin da zai fitar da wani abin shine za a ga cewar mawakan ciki ko inda ke waje a wannan lokacin babu wanda suka nema su gani ni kuma har yanzu da nake magana da kai wallahul azim ba ma ga gwamna ba kaga ko ba magana gwamnati ta kawo ba magana wayannan ta kawo wallahul azim har yanzu da nake magana kai cikin wannan gobe zan bar garin nan wallahi ban ga gwamna ba ko ba wai a'a wahalar gani ne ya mana ba ko to mun alfarmar shi ya mana ma alfarmar da muka samu din muna waya da shi amma abin da ya kawo mu din shi muka aiwatar wallahi har yanzu ban ga gwamna ba tun jiya ko nake nan garin kuma ba wai wahalar gani yayin ba kaga ko ai abin da ya kawo mu shi maka shi kuma wannan wani abu ne daban ka san ni ko lokacin da na shiga wannan magana ta bata da na bincike na shiga da haka magana in ce wai wane na nan wane ya bugi wane wannan kuma ni ba ne da wata hujjar zan faɗi wannan a kaina ka gane amma abin da muke bukata a nan shine duk abin da aka yi idan ya zama fitina to a samu maslaha akan shi duk mutumin da yake hura wuta ta fitina dan a ci gaba to ba alkhairi bane a addinin can so abin da muke bukata za a samu maslaha a kowace matsala ce. To makasudin mu na zuwa jihar Kebbi al'amari ne wanda yake ya shafi yan uwanmu mawaka muka kalli abin da ya faru da su kuma a matsayin mu na jagorori na kungiya na ƙasa muka ga dacewar mu yi wakilci mu zo a zauna tunda sabanin da ke tsakanin su da gwamnati ne to a samu maslaha a samu daidaito kuma cikin ikon Allah da muka zo din aka zauna aka samu maslaha aka samu daidaito don kusan abin da ya kawo mu kenan kuma shi muka zo yi kuma shi muka wanzar kuma mun gama cikin ikon Allah. Na'am, a matsayin wace kungiya kuka zo? Mun zo a matsayin kungiyoyin har guda biyu. Na farko dai idan muka ce kungiyar mu ta mawaka to muna magana da yawun duk wani wanda yake waka da Hausa. Idan muka ce mun zo a kungiyar mawakan siyasa na jam'iyyar APC to muna wakiltar duk wani mawaki da yake yi mu jam'iyyar APC waka. To a haka muka zo. Kun yi wani taro ne kafin ku zo nan da aka ba ku baki ku zo ku wakilci sauran mawaka? Ba mu da wani taro da muka yi. Hasali ma ni ban taba zuwa jihar Kebbi ba. Kuma mawakan da abin ya faru da su Allah masani duk wanda aka kawo gabana ba zan iya warewa ba. Amma dai kawai abu ne wanda yake na san tunda har ya zo kansu gobe yana iya zuwa kaina jibi kan dan uwana gata kan wannan to mun zo ne a madadin waka da mai waka. Ba mun zo ne dan Nafi'u ne shugaba wannan ne wana ba abin da ya kawo mu kenan ba mun zo ne dan sana'ar mu ce a ciki muke yan uwanmu ne abin ya shafa gobe zai iya samun mu to mu zo mu tabbatar da cewa mun siya mu kanmu da yan uwanmu daraja da mutunci shine kawai abin da ya kawo mu.